Kana satan mutane yanzu ma mun ka fara saboda akwai dalilin ma da satan da an kai dama wallahi dama ba mu yi shi ba ma yanzu ma za mu yi. Wallahi kan uwa mai wadi za mu yi duk wanda mun ka samu za mu kashe kuma za mu kama. Kuma in na kama in kai na ƙara jaddada mutane Kaduna wallahi nan da shekara guda wallahi sai an ce ta'addancin da an kai a Kaduna tun da ba a taɓa yin sa ba na rage ma da Ubangiji daga yanzu na zuwa ƙarshen ɗaukiyar ruwan kaka wallahi na a fitar ba da duniya da ita wallahi sai an ce ma Kaduna tun da ake a duniya ba a taɓa tashi hankali irin wanda ake ciki ba wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakika wannan labari ne mai matuƙar firgitarwa a inda shahararre kuma shugaban masu garkuwa da mutane a Najeriya mai suna Ɓalerin yake wata magana mai ban tsoro. Kuma Ɓalerin ya yi wannan jawabi ne a yayin da yake magana a kan ɗaliban makarantar nan na Greenfield da ke garin Kaduna wanda suka yi garkuwa da su a kwanakin baya. Bari kuma ku ji mai Ɓalerin yake cewa akan maganar nan da suka yi. Mai sauraro kada ka gajiya don jin ƙarshen wannan labarin ka ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha tamu mai albarka mai suna Bawa TV 24. Mun gode. Idan wannan ya kasance shi ne zuwanka na farko to muna roƙonka da ka danna mana subscribe kana ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sababbi. Ɓaleri ne gaban masu da 'yan makaranta na kudancin Kaduna wanda na suke su. Ɓaleri kai ne ka dawo ta wata lambar daban? Wallahi ni na kawai da yanke shawara na ce bari in canza wata lamba. Ai wancan lamban ta je na riga na aje kuma sai na samo ta 'yan makarantar in ƙara ɗora. Na ji labari yara dai Allah ya sa ka suke su lafiya. Wallahi in gama kawai an kawo kuɗin da naka bukata kuma na saki yara yanzu sun dawo gida. Ya yi kyau. Ɓaleri ai za kamata ka gaya mana ma abubuwan da suka faru ai. Abubuwan da sun ka faru yau to ai zuwan makarantar da sun ka dawo sun samu labarin da sun ka bada ko? Mun ji labari dai sun ji jiki sosai sun dawo wasu da yake sun daɗe a hannunka sun dawo amma dai Allah dai ya taimaka sun dawo gida yanzu. To wallahi kaga duk bakin cikin gwamna sai dai ya mutu. Me yasa ka faɗi haka Ɓaleri? Abin da yasa na faɗi haka duk bakin cikin gwamna sai dai ya mutu. Saboda mai jigida da roket sun fara isowa jihar Kaduna. Yana tunanin da babu yanzu sun fara isowa. Su waye masu jigida da roket? Mai jigida a tambayi sojojin Najeriya sun so mai jigida da roket yanzu sun fara isowa in suna tunanin babu. Kaga gwamnati tana magana cewar ba ta iya bamu kuɗi. Ba mu sai makami to gashi yanzu kuma Allah ya bamu. Dama mu babu son ma gwamnatin ta bamu mu kawai Allah muka bukata ya bamu Allah ya bamu shikenan kawai. Kuma Allah ya bamu kuma mu in ma yana tunanin babu kuma yanzu ya san akwai sun iso ma. Ɓaleri kana nufin kun samu makamai kenan yanzu daga wani wajen daban? Wallahi dama muna da su tunda ka san dama ba da gatari mun ka je ba da bindigogi ne mun ka je mun ka so wallahi mun ga kara. Yanzu ko mu so da kansu iyayen ɗaliban na inda magana da su ta domin Allah kuɗin da mun ka karɓa gare su ai mun ci naira miliyan 200 da nawa ne mun ka karɓa gare su. Kuɗin da kuka karɓa sun kai naira miliyan 200 a wajen iyayen nan? Wallahi da gaske. To ai Ɓaleri dama daga farko yana jin wajajen ko naira miliyan 45 ne ko 55 ne kun ce ne amfani yawaye na farkon na yi amfani da su ne wajen abinci kawai ko garin kwaki kace a lokacin. Wallahi garin kwaki miliyan 47 ne da 500 an ka kawo da farko. Da farko miliyan 47 an ka kawo mun ka sai garin kwaki muka aje ma yaran nan kuma a tambaya yaran nan ba su ji garin kwaki ba. Garin kwaki ne da gaskiya ka ba su ko ana nufin abinci ne? A'a to ai shi ma ba abinci na ba inyamuran kudancin Najeriya ba shine abincin su ba. Ɓaleri yanzu ya nuna kenan maganar satar mutane ba za a daina ba kenan. To wallahi maganar satar mutane yanzu ma mun ka fara saboda akwai dalilin ma da ya